Bismillahirrahmanirrahim. Da farko zai godiya ga Allah ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu dama yau 26 ga watan Takwas shekara 2023 wannan Allah ya ba mu dama muke tare da kuma wannan hall na Indigenous Center 25th. Zan yi bayani turanci dalilin da ya sa muka karɓa wani abu na biyu zan kuma yi bayani ɗaya biyu a turance faɗi dalilin da ya sa muke so mu yi endorsement retired Inspector General of Police Alhaji Usman Baba Albani. Muke so insha Allah zama mana sanata na mazaɓar Zombe wato Yobe East Senatorial District. Insha Allah. Zan fara da yin wannan abubuwa da turanci saboda da baya sai na fassara shi da harshen Hausa saboda kowa ya fahimci menene dalilin da yasa muke wannan taro. Da farko manyan bakinmu da suka samu halarta wannan taro, manyan gwamnatojinmu daga various sabon local government wanda suka zo wannan taro, da sauran al'umma. First and foremost, let me start expressing my gratitude to Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala for giving me this great opportunity to be part of this great occasion of a call endorsement of Alhaji Usman Alkali Baba to bear for Yobe in the forthcoming by-election, inshallah. This came as a result of the nomination of our father, our mentor, our great gentleman, Alhaji Dr. Ibrahim Gaidam, nominated by His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, to serve as the Minister of Police Affairs in Nigeria. So this created a vacuum that needs to be replaced with a credible person, dedicated and committed person who is Alhaji Usman Alkali Baba Siabawa, to replace our father, Dr. Ibrahim Gaidam, to be a senator of Yobe East Senatorial District. Because we are going to mention what he has done so far during his time as the Inspector General of Police in Nigeria. Then we are members of Yobe Solidarity Movement for Yobe East Senatorial District, a collective political umbrella of passionate, committed youth from across several local governments to passionate committees formally extends an earnest invitation to the retired Inspector General of Police, Usman Alkali Baba Siaba, to contest the vacant position of Yobe East Senatorial District. We enthusiastically
extend this invitation because of the demonstration of his ostensible, overt, and passionate drive for this development for his constituency and the state as a whole. Throughout his administration career as Inspector General of Police in Nigeria, public service, unwavering dedication, leadership, and commitments to fostering safety and security in our nation. His achievement in upholding laws and order, implementing innovation in crime, preventing strategic and promoting community engagements have inspired us all. In addition to the above, wanda aka zamo daga wayannan zone A wanda suka zo su taya mu murnar endorsement na ainihin tsohon Inspector General of Police, aikin wanda ya mana ayyuka da yawa wanda kowaye ba siyasa a ciki ba addini, kowa ya san cewa ya yi aiki a Yobe, kuma ba wai local government ne shi kadai ɗauka ba, ya ɗau local government da dama kusan gaba ɗaya Yobe state da kuma Najeriya gaba ɗaya. Wannan ne muka ga cewa ya dace mu a matsayin mu na matasan wannan yanki wanda yake kunshe da local government guda 7 wanda ga shi a sama yadda nake gani local government guda 7 duka kowanne da coordinator sa kuma ainihin yayin kuma jama'a gaba daya matasa wanda suka zo su goyi bayan wannan tafiya. Wannan tafiya ce wanda insha Allah tafiya ce wanda za ta haifi ɗa mai ido, wanda a yadda muke gani mu a matsayin mu na matasa wanda mun hango cewa insha Allah wannan mutumi tsohon Inspector General na 'yan sanda na Najeriya ya ritaya, wanda aikinmu ya gama kuma zai zo ya ci gaba da aikinmu insha Allah. Abubuwan da ya mana wanda Yobe State ita ce take amfana, wanda zan iya tunawa a yanzu ya ɗauko yayanmu mai gidanmu ya kawo shi ya ce rike wannan asibiti da aka gina a Damaturu, wanda ya san cewa shi ma mutum ne mai kokari, ya kawo shi ya ce mana ya ci gaba da yi wa mutane aiki. Kuma wani abu na gaba ‘ya'yanmu aka ɗauka, wanda wani ba ɗau abokinsa ba an ɗau yayansa ko an ɗau ƙaninsa, wanda a yanzu haka nan asibitin nan yana aiki a jihar Yobe a garin Damaturu, wanda kuma kowa ya san cewa police din su ma ya ƙara musu albashi, kuma ya nuna cewa in Allah ya bashi wannan position insha Allah zai yi da haka. Wannan dalili ne yasa mu ga iyayenmu su zo su mu ga shi sabon taro wanda za ganin cewa da za a yi ta ko da takara daga cewa ne wanda ya ce ce ko sanata a yi zaune ba wani bane illa mutum daya shine kuma Inspector General of Police Ali Baba da Najeriya. A gurguje guda da ƙarshen lokaci a gurguje zan ba su mutum daya za ka ƙarin bayani zai kira sabbin kulani a gurguje zai kuma da ƙarin bayani mutum daya. Magana ta ne da mutane guda biyu. Na farko sako ne da masarautar kulani, na biyu kuma daga ɓangaren ofisin ciyawan na kulani. A karantar da kuma abin da zan tuna mana nan shi ne matasa mun yi iya wani kokari daga sama a ƙasa mun kawo
yanzu kuma wata dama ta ƙarshe ta same mu wanda ya kamata mu mai da hankali a kan mai alfarmansa domin ya zo ya siya mana wannan mutum. Wannan ba Allah na taɓa zuwa da yadda mai hotonsa kaɗai aka gani ya ce wannan ba Allah yana matuƙar da wansa. Dalilin da ya sa aka yafe masa gidansa, dalilin hoton wannan ba Allah. Abu na biyu, ba Allah nan ya shiga aiki har ya yi ritaya. A lokacin da yake da ikon ya taimaka wa matasa inda a babu da hukun kai gari kuma sun fita neman wannan aikin ba babu da ba samu jami'in sanda ba. Da ne za mu saka wasu jama'a a matsayin sa yanzu wanda ya dawo neman takara kuma muna so ya tashi ne ba wai yana so domin muke so. Muna buƙatar da ya amsa buƙatar mu a matsayin mu na sifiyar da zuwa da sake taimaka wa al'umma. A baya da kuma jami'an tsaro ya yi mu iyayen mu kallo. A yanzu kuma muna so ya zo ya amsa kudurin mu don ya taimaka mana. Wannan babban kuduri ne wanda muna buƙata da jirgin kama. Sako da farko kuma wani guda da ba ma siyasa sai mun da yi izinin iyaye. A jiya ƙarfe 12 na samu kiran cewa na gaikin na asali da daga sai 12 na ce masa mai girma a nan jiya da ya fito wata siyasa ta taso da tafiye kuma ana son mutane da mutane yi wannan tafiya sai ce ina yi kisa na ta da mutum wani tafiya da ke so ma ba ba da tare ya ce to alhamdulillah ina maka ba ku siyasa da ba kuke da kuma muna so da kuma duka wanda kuka kawo da gaske kuka ce mu Allah in dai ya sa wa zamu alƙawarin da zama a duk lokacin da kuka haɗo kanku kuka zo mu kuma muna mara wani tafiya da kuma mai girma sarkin bara ya amince cewa in dai za mu tafiya da tsakani Allah kuma muna ƙauna ya amince shi ma yana mara wani zuwa domin sani to shi yasa a kullum za mu kula da dukkan lokacin mu muna so da amince mana da sama ne sai mu zo mu karɓi karaɗa tafiyar da mu kai musu domin su ne za su tara al'umma su ku ga abin da ya rabu su kawo mana daga sama ya kuka gani kuma alhamdulillah duk tafiyar da kuke in muka ce mu ne kuma mu muka kawo ana amsa Allah ya taimake mu Allah sa ya amince mana da wannan kudi na wani albarka na gode da magana da duk al'umma kita berarti magana mau ke mana pun dalam bayi dengan agama yang Yesus ya tu lebih apa yang ada itu Bunda sering daga shi sai wanda zai magana da ƙarshe shi ne za mu ba shi mutum daya za mu ɗauki Musa Abdullahi ya gina Musa muna godiya wa sai Tijjani Jallawa da ƙarin bayani da yi da kuma muhimmancin kasancewar wannan takara wato Alhaji Alƙali Baba muna fata kai ko mana addu'ar Allah ya tabbatar da wannan takara da yake a wannan taro akwai babban bako wanda ya yi haƙuri tun shigonsa ban buwatar da zuwansa ba Dr. Yarima Sale muna maka barka da zuwa kuma duba da yanayin lokaci taro ya zo ƙarshe
wanda wani mutum biyu zuwa uku da za su yi magana a tare da kare ba zai yi amfani da wannan dama da mai ci a yamma don turai masa ne da ta fara wasu da nisa don ta biya zuwa من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على خاتم النبي سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yang uwana matasa gaskiya ban yarda ba ko gara da yake da bayyana ni ma matasa ne irin gaskiya ina nan zaune a ofis kawai sai ranar gina cewa ga wata babba ci gaba da aka samu ba ma sun ɗaya gaba da ta yi gaskiya a matsayin na dokta da philosophy kuma medical practitioner ban so in sa kai a wannan yanayin harkar siyasa amma dubiya da muhimmancin abin da yake tafiya da ce wallahi na sadaurar da aikin siyasa da karantarwa zan zo su shiga harkar siyasa aiki da akwai abin da za mu saka mara fiye da wannan matsayin da mun saka ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hal jazaa'ul ihsani illa ihsan. Duk lokacin da wani bawa ya yi abin alkhairi a sadawar da alkhairi ta tila ne. Wallahi ci gaba da aiki a kawo a jihar Yobe ba ma jihar Yobe ba da North East da Najeriya da ba ba a taɓa yin wani ma'aluki babba a jihar Yobe wanda ba zaɓensa aka yi ba wanda ya aiki da bawo. Mun taɓa zuwa a Abuja wani babban ma'aikaci da ɗan Yobe wanda matsayinsa ya kai hektar service na federation wa ya fi zadarsa ɗan kusurai na tattali an taɓa yin deputy commissioner na immigration an taɓa yin wani mutum wanda matsayinsa shi ne na uku a Najeriya gaba ɗaya me ya yi wa jihar Yobe ni ina wakiltar na tattali guda uku ne ta wajen mahaifina ina yin wuce a nan tattali da mai ake wasu ta wajen mahaifina ina yin yin zan tattali ta kakanni na yin kursa da tattali wallahi tallahi lokacin da aka kira ni a Abuja aka ce min ga wani wuri da ake so a tafi da shi duk wani babba da aka sani a zone A babu wanda ba mai kwanta na shi ba akwai wani babban mutum da muka same shi sai yake ce mana wallahi mafarkinsa ne muka zo gaskanta akwai wanda yake ce mana ai shi da aiki zai yi kaya karbi wannan kujerar ya ce an gama ya ce shi kawai babban tunaninsa wannan kujerar ta yi karbi a aiki amma da yardan Allah wannan tafiyar zai haifar da ɗaba mai ido bane wanda siffar da kamar sai da Yusuf alaihi salam zai haifar. Yan uwa na matasa, kamar yadda babai yayanmu ya bayyana cewa Ibrahim ne da zargi jihar Yobe zuwa shekara 10. Allah ya yi ya sake yin sayar da kusan sau biyu. Wannan kujerar ba za mu yi da wani yanci da ake zai tafiya da kujerar.
ne ya san cewa abin da Allah ya kaddara ta wanda ya yi akwai wallahi ba ma ba ai hakuri akwai ba ya yi shi Allah ne kusa da ke da iyayen su da kashin ɗaya cewa akwai ƙalubale a gabanta wanda akwai kwanakwan da wurin iyayenmu sun ce gaskiya ba su daɗi ba an gudanar da wani taron ba tare da an gayyace su zo su ma sun nuna kuma sun ba da gudunmawar su a gudanar da takara ba to dole ne a kanta cewa ya kamata a ce wani babban taro wanda za mu gayyaci iyayenmu su zo su masu nuna da kai su kuma su ba da goyon bayan su da shi kuma alaƙa ɓangare a wani taro a gurguje akwai babu wanda ya zo shi ya ɗanyi halittu wani taro a dr alƙalin umara wanda kuma shi ne provost na university of agric muna tare shi a wannan wuri baba barka da zuwa wannan taro lokaci ya zo da mana so alhamdulillah a gurguje ba ta da wani lokaci wani lokaci za mu yi baitin yayanmu kuma daga cikin manya da suka amsa gayyata suka zo wannan taron zai yi ta zo da wasu sakon da yake so ya tura musamman za mu gayyace shi yanzu za mu bashi a gurguje za mu bashi minti 2 zuwa minti 3 ya isar sako ana guro alhaji muhammad abu cici bismillah. daga ana rawa ana wanda ana shashi da na rufe mai zai dukiya kamar an shi a saman ke shashi da ni da wasu ɗaya a level namu na senior brothers mun yi wasu consultation mun tafi su manya da ganin cewa ya kamata a tsakanin wasu muna cikin wani consultation din sai na samu labari ita wannan movement zuwa na farko sai na magana cewa a shi nuna wasa ne akwai matasa da suke kan jajin cewa suka ɗaya ba a sun cewa lalle wannan da fito lalle mutum da fito yi wannan takara cikin abubuwan da Usman ya lissafa da shi an ɗalibar Usman ya yi samarwa al'umma yobe ina jin akwai wasu mahimman abubuwa da ya shafi matasa wanda bai ambata ba a taɓa samun mutum ɗan yobe aka sama wa wajen mutum dubu da aikin polisin ba wajen mutum dubu da wani ƙoshin ba wannan da ɗaya idan ka shiga asibiti kama daga zuwa mai shara dukkan su yi idan bai zama aiki ba ko zai kama mai idan bai zama aiki a kowane zai bai da su ce matasa a kawo kuɗi su so kiran da zan yi a nan wurin aiki ya sami aiki ya sami in sense that me son mu mai ƙaunar mu muke so ya zo yin taka saboda haka sai mu bayan ce mun shiga lungu da sako mun shiga da lungu da sako kan cewa jama'a su goya masa baya idan ya yi ya mutu sai ko takara mu fito mu da barbata mu je ma su goya dan ƙarshe da mu kai ga shi wayan takara ita ne ba ni sassa mun sani faifai zai da ƙwariya amma mun kula da ba zai da ƙwariya ba abinda yake ji a nan shi ne a ce ibrahim da ya yi shekara 10 yana gwamna a yobe ya takarar sanata ya je ya teku da ya sake ya takarar sanata ya je sai Allah ya kawo wani ci gaba tun ya ba shi sun yi sassa na police affairs don Allah don annabi
wani irin mutum ne ya kamata ya mai mutane wani ɗan guda muke so ya zai mai kujerarsa wani bai san bane bai san abin da yake muke so ya mai kujerarsa muna buƙatar wanda ya san Najeriya wanda in yi zauna a kujera a nishar asibiti kowa ya san cewa yes yobe tana da wakilci matasan yobe suna da wakilci matan yobe suna da wakilci al'ummar yobe tana da wakilci saboda haka matasa aiki ya same mu aiki ya same mu aiki ya same mu aiki ya same mu fito ko baya so sai